Kashi mun zo wurin Culturati ne kamar ne kuka gani. Wannan Culturati sorry shine dan mu tallata al'adun mu mu ɗan arewa. Aminu Abba Umaru, congratulations. I give this award to my TV station Ariel Chapter for giving me the opportunity. I want to dedicate this wonderful award to the people that recently lost their life in a boat accident in Kano. Ina so shekara mai zuwa a ce mun yi abun nan Lagos da Arewa.